Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, basu san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafincin su bai buya ba. A gidan Fulani hasabibancin su bai buya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai buya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba. Wasu garkar su ba yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba ta yiwu ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani, a gidan Fulani. Zato zirbi Assalamu alaikum. Mun yi magana da su tabbas. Sun ce za su zo amma in aka kawo kayan ni ba wannan magana kawai so nake a basu. Tabbas haka ne gaskiya ne. Aina. To shikenan ba matsala na gode. Gode zan yi magana. Hausa? Oga muna nan muna aiki daidai gwargwado. Akwai wani mutum da nake suspecting din shi. Yau da tun da na zo garin nan da ina da suspecting din gaskiya kamar mutumin nan ba shi da gaskiya. So dai na dasa dan ba akan shi. Okay sa. Da akwai yiwuwa ma kamar garin nan ba shine garin da muka zo nema ba. So amma daga nan zamu je can insha Allah. Okay. Malaido. Malam Ahmadu Bako. Ya garin? Lafiya kalau wallahi. Ka san me yasa na kira kana? Wato Malam Ido ina yawan zagaya cikin garin nan ana yin mun fulatanci kuma ban iya ba. To shine nake so sai ka koya min irin kananan kalmomi waɗanda ake amfani da su na yau da kullum a cikin harshen fulatanci. To yanzu kai Malam Ahmadu Bako, yanzu kai da kake bako a garin nan kake dan birni. Yaushe za a koya ma fulatanci kuma haka iya kai da kake tafiya koyo ko gobe? Yanzu kai yanzu Malam Iro. Ai in ka waye gaya ma ka sani ko zan ga wata budurwa kyakkyawa fulatana nan aura mu. Haila sarki aiko ka san akwai su yan mata a rigan nan tamu. Ke ka zaba. Amma ka san me nake jiye maka? Akwai shaɗi, tsabga, bulala. Ok, tsabga wai wannan wasan da kuke na shaɗi kenan? Wasa da muke na shaɗi. To in dai kana son budurwa a garin nan kana so ka ɗauka to fa lallai an yi wannan wasa na tsabga. To yanzu dai kawai abin yi shine ka fara koya min. To yaran kenan. To ai kenan. To bari mu fara. To yanzu in ka ce ware zo. Ok, ware zo. Tafi kenan ko kuma tafi. A'a ba ware ba, ware zo. Ok, ware. Zo. Ba ware ba. Shine zo. To na gane. Yawa yanzu na biyun kuma sai ka ce kwasan. Kwasan nono. Ok, shine nono. Wanda ana dama fura da shi. Ok, kwasam. Masha Allah. To ka rike wannan. Na rike biyu. Yawa to sai na ukun sai ka ce wannan diyam. Shi kuma ruwa. Diyam. Diyam. Ikon Allah. Abubuwan maza ga su da rubutun kalilan ne. Kana ji na Malam Iro? Dama ko ta tambaya da nake so za mu dan tattauna ni da kai. To Allah ya sani. Wai akwai wani wannan yana nan za ka ganshi a cikin gidan nan yana dan zagayawa a cikin garin nan.
yana nan mai yawan wanda kullun da babbar riga wai dan uwanku ne ko kuma mai gari yana da wata alaƙa da shi ne? Malam Altu ai Malam Altu ba dan usulin rigan nan bane. Zuwa daga wata riga. Daga wata riga ya zo can. To ka san yankin nasu ana fama da matsala na barayin shanu sun addabe su da kashe-kashe da ɗebe musu shanu. To haka ne yasa yayo ƙaura daga can ɗin ya taho nan. Shi kuma mahaifina shi ne ɗauke shi hannu bibbiyu daga ƙarshe haka ga ya ɗan samu wannan shiga ɗin jama'ar gari aka san shi. Assalamu alaikum. Mun yi magana da su tabbas. Sun ce za su zo amma in aka kawo kayan ni ba wannan magana kawai so nake a basu. Tabbas haka ne gaskiya ne. To ba damuwa. Ba damuwa insha Allah. Yanzu dai ya kamata a ce mu rika samun wannan lokaci haka muna dan zama kana koya mun fulatancin nan. A hankali har daure. To in Allah da aini ka san inda na dan zo bayan gari na dan kewaya to nakan dan dudduba amfani da yake can bangaren in ka duba can da kake gani kaga akwai hannu ta can haka to ina dan kula da yanayin zirga su a waje jan zaka dinga samu na nan insha Allah madalla nagode ni bari shiga cikin gari to zaka shiga to shikenan nagode masiyar je wa kowa ba gidan fulani gidan fulani gidan fulani makiyayan suna kuka manoman suna kuka basu san jaja a suna ba gidan fulani gidan fulani kin cika min kunne da wannan dakan tun ɗazu sai daka kike yi kuma dakan da bai wuci ma kofi ɗaya ba. Kai, to a radi kwano 5 ne kuma gero ne furen hannu zan daka. Allah. Kin yi ƙoƙari. Gaskiya kina ƙoƙari. Kwano 5 ina ni zan iya. To ai kure ka yan birni ne mun riga mun sha ba ai. Haka ne. Wai ni Binti in tambaye ki ma. Ina jin ki. Yaushe Ma'u za ta dawo ne? Naga har yanzu bata dawo ba kuma ta jima. Wallahi bata dawo to kuma amma da barde ya ce mun ma shagalgarin gobe za ta dawo to amma ban shan mai ya sha bata dawo ba. Ke da ke ba ki rabuwa da abin dariya. To ya kike gani haka ni gani nake yanda kike yi ni ma haka nake yi. Yawwa Bintu, ni kaf garin nan akwai wanda ya kai barde jarumi kuwa a garin nan? Shin wallahi a radun Allah babu duk garin nan babu wanda ya kai barde jarumta. To bari in gaya miki ma a garin nan duk wanda nuna barde hannu wallahi she ya balla hannu. Duk garin nan akwai mai karfin barde ne? Dan Allah. A radun Allah. Oh Allah. Ba shi yasa kika ji ina ni she barde ba? A barde jarumi ne shi yasa kike son sa. To wallahi ma sai ta shake ki rabar da mijinta na gaya miki. To an ce miki faɗa jami ni ina ruwa na da ita. Ba kawai ni dai jan aure shi bane ina ruwa na da ita. Oyo ke ba ki a tsoro ki zo gidan mutane ki tada ki aure mata miji haka ake a garin ku. To shi ma in banda rayuwa dai ai mu ma muna da gidan namu ko? Rayuwa ce kuma bar da ya mun komai a rayuwa kin gani ba abin da zan shaka mishi da shi illa in aure shi. To maganar ki gaskiya ne. Yawwa Bintu, in tambaye ki ma. Ina jin ki. A garin nan ba kya ji irin labaran munafukai haka? To kai ma ki ji ki. To ni ina zan gano munafiki a garin nan ko ba munafiki ba. In kina so ki gano munafukai a garin nan sai dai ka tambayi Barde. Shi ya san kowanne a garin nan. Kuma haka ne. To ke me zaki ma ke da munafukan in kin gano su? Kawai dai na tambaya ne. To ni ban san wani munafukai ba. Sai dai ki tambayi Barde ki ce mishi ya san munafukai in ya sani sai ya gaya miki ko? To idan na yi furan zaki sha ne in kawo miki? Zan sha. Yanzu dai bari in je in yi wanka. Wanka kuma? Kai kuma ƴan birnin nan ba kwa gajiya da wanka. Shin kin yi wanka a kusan so nawa? Na yi da safe. Kin ga yanzu kuma rana ta yin ɗan yi wanka. In ɗan ji daɗin jikina ko? Shin ko ƴan birnin nan wallahi. Kin yi wanka a kusan so nawa? Ke ba kya gajiya ma da ruwa duk miki koɗe? Wani lokacin ma ina kwana ina yin ma da ka tsami.
in wanke hannu, in wanke nan da nan, in wanke fuska tukunna in yi kwalliya in huta. Kuma ba za a ji wari ba. Kai binti kina da abin dariya wallahi ni dai bari in je in yi wanka karki cika da surutu. Kawata na kai na ina son ki wallahi. Ni ma aka. A inda za ka tafi da ni birni ni komai ma zan iya miki ma. Komai ma zan miki. Za mu tambaye yaya barde. In ya barki sai mu tafi. Ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba wallahi aradun Allah ba zai bari ba barde. Ni dai na barki bari in je in yi wanka. To shikenan. Su mutanen birnin nan wai shi ta wanka ba za su gaji da shi ba. Oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, basu san jaja suna. A'a, ya barde. Ai, daga ina haka? Amma yanzu na fito daga gidan. Dukan Allah. Wallahi. Wani abokina nake jira. Allah sarki. Mun je jeji ne da shi mun samu dan abun farautar. Da kuma shi na ba rike angarar. Shi ne nake jira nan dan samu abun da ni ma na hayin karasa. Ya ina Ahmadu? Ahmadu lafiyan shi kalau. Hai, Allah gani. Yanzu magunsa zani. To. Shi yake son gani na. A gashe da shi. To zai. Ahmadu abokina. To. Daman ya ce in gaya maka yana son ganin ka za ku yi magana da shi. Iya, za mu tunda Allah sa na shigo garin. Za samu ma insha Allah. To shikenan. Yawwa, ya bar dai. Na ji wasu maganganu da ake a cikin gida wai cewa akwai wani da yake son ganin bayan ka. Wannan din shi wane ne haka? To. Ke gani na zama juji kuma na zama kamar tarko. Kowa zai iya iya sai ga bayana amma bayan idona. Ni dai har yanzu babu wani wanda kaddara ta tashi ya shefin barde ina so in ga bayan ka babu shi. Amma dai na san akwai su. Kuma dan adam da ba ya rasa irin wannan kalubalen. Wannan ina ga ba wani abu bane ba tunda ban samu an zo an faɗan ba. Amma inda ashe wani ya zo ya gaya mun da shi ne. Tunda kin ga cikin abokanai na akwai mutane na da yawa masu kare ni bangaren irin wannan matsaloli. Akwai wani abokina shi ma ba fulatani ne sharugar sadau wai shi Ibrahim bai ta dan sola. Abokina ne mafaraushi ne shi ma. To duk irin wannan mutanen ba sa bari suna gu a shi duniya ta har inda karfin su ya kare. To har ko su ba taɓa gaya min wani abu babu damuwa. To in ma dai akwai insha Allah ai zai bayyana. Insha Allah. Allah kiyaye. Yayi. Bari in je ni. A gaida Ahmadu na gode. Bari na jira shi nan. Gaida Ahmadu. Haba. Ha kawai. Ba kwa bukatar zaman lafiya. Gaskiya ne ranka. Da damunan nan kowa an ba da hekuwa cewa kowa ya daure dabbobinsa. Gaskiya ne wannan. Amma ku sai ku ringa kallo dabbobin suna zuwa suna yi wa mutane ta'adi. Idan kuma an muku magana ku nuna cewa ku za ku ɗauki wani mataki na rashin mutunci. To wallahi ba zan yarda da wannan tsarin ba. Ba sai da abincin ba. Ita ma kanta dabba za ta rayu da kuma su kansu fulani. Amma idan ya zamanto cewa suna zuwa suna lalata musu shukarsu da suka yi ya za a iya zamanto cewar a samu zaman lafiya. Haba. Alaikum. Amin wa alaikum assalam. Alaikum. Amin wa alaikum assalam. Amin wa alaikum assalam. Sannun ku dai. Zauna mana. Zauna. Da ba zama ta zo ba. Kashe ta kawo. Ina jin ka. Yanzu Allah ya baki yawan rai. Ashe ba fulatani in aka kashe mar saniya aka kori ya'yan shi shi in yi magana ba shi da haƙuri? A gaskiyar magana harɗu kuna da laifi. Yau. Saboda me ya za a yi zamanto cewar manoman nan sun shuka su
kuma ta fito shar kuma ya zama to ku ringa turo musu dabbobi suna ci musu. Ka ga wannan ku neman zaman lafiya ba. Allah ya baka rai. Kuma da gayya suke shiga cikin gonakan mutanen suna musu bana. Gaskiya ne ranka ya dade. Haka suka bi gonan Malam Musa suka tattake gonarsa. Kuma abu da ke bani mamaki su ba shanu ba mutane bane. Akan zangarniya guda wa shakaran jiya har da aka kashe mana shanu 26. To ni kuma idan dai saniya guda ɗaya za ta mutu, hayan ya ajalin mutum 20. Yau, amma kawai wahala kullum kawai ta wanda wala kirki. Wannan ai laifinku ne. Idan da kun tattara shanun waje guda, tunda akwai jejika a garin nan, ku sai ku kai su can, sai ringa kiwon su a can. Saniya guda ɗaya a madadin mutum 80 take a guri. Ayan matakin da za ku ɗauka shine ku bi umarnin da ya zama to muka gaya muku. Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, basu san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafincin su bai ɓuya ba, a gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani akwai rikici da bai ɓoye ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke